Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo da za mu fara kawo muku a cikin wannan channel tamu ta Jabiri TV. Bidiyon namu ya shafi bangaren design photography. Idan muka ce design photography ya shafi yanda ake harkar zane, abin da ya shafi yin invitation card na gayyata ɗaurin aure ko kuma wani abu da haka. To kai tsaye za mu fara koyar da mutane yadda za su dinga haɗa nasu na kansu ta hanyar amfani da wayarsu ta Android, ba dole sai da kwamfuta ba. Ok, to kai tsaye kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, ka danna mana alama ta subscribe idan baka danna ba, da mun ta haka ne za ka dinga samun dukkan wasu bidiyoyi da muke ɗorawa ba tare da koda guda ɗaya wuce ka ba. Ok, to kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon kai tsaye. Ok, kafin na ci gaba da zazzago muku bayanai, suna da dai Jabir Umar Adam, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel tamu ta Jabiri TV. Kada ka manta, kamar yadda na faɗa maka, idan baka yi mana subscribe ba, ka danna alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Ok, to abin da nake so da kai shine ka tsaya ka kalli bidiyon har ƙarshe, domin ta haka ne za ka dinga koyan dukkanin abubuwan da muke koyarwa a cikin wannan channel ɗin ba tare da ka samu matsala ba. Da haka akwai wanda za ka ga ya fara kallon bidiyo bai je karshe ba, ya tsaya ko kuma ya tare, to kaga babu yanda za a iya fuskanci wani abu da ake bukata da fuskanta. Da haka ka tsaya ka kalli bidiyon har karshe, ta haka ne za ka koyi wannan darasi da za mu fara kawowa akan abin da ya shafi design photography, ko ince graphic design. To duk ɗaya ne da za ka zaɓi kowanne ka gaya ma kuma kake so ka faɗe shi. Da farko dai shi design photography yana da ka'ida. Ka'idar shine dole sai ka mallaki wasu apps guda uku kenan, wanda ya zama wajibi idan har kana so ka zama professional a bangaren design, ta yadda in ka yi design zai zama ka zama kwaro dai kenan, ta yadda dukkanin wanda ya yi design din zai ce kai, amma wannan wanda ya yi design din fa gaskiya professional ne. To dole sai ka mallaki application guda uku, saboda da su ne zaka dinga amfani, kamar yadda misali zan muku ma ta yadda zaka fuskanta. Yanzu ko a ƙasa misali, kaga ba za ta yi mutum ya zama shugaban ƙasa shi kadai kuma a ce dole shi kadai zai iya juyar da mulkin yadda yake so ba zai yiwu ba. Dole sai ya samu wakilai ta fuskar gwamnoni ta kowane wato ainihin state haka. To shi ma haka akwai ainihin application ɗin da ake amfani da shi, wanda shine asali dama na design photography. To dole ba zai yiwu ba, dole sai ka haɗa masa da mataimaki, domin ta haka ne zai baka dama ka design ɗin mai kyau. Ok, da haka za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, mu kafta muku bayanai a kansa da kuma tsarin yadda za ka yi amfani da shi cikin sauƙi, ta yadda za ka yi design ɗinka ya zama mai kyau kenan. To amma akwai abin da nake bukata ta fuskar da zan gane cewa kuna buƙatar mu dinga kawo wannan darasi har ya zama da cewa kun ga hanyar da za ku bi domin ku zama professional a bangaren graphic design. Ina fata ko in ce hanyar da zan gane kuna bukata din ita ce, na farko wajen comment. Za ka iya yin comment da kan cewa muna bukata a kawo mana. Sannan kuma hanya ta biyu, laikin yayi yawa. Idan laikin yayi yawa zan fuskanci cewa kuna buƙatar wannan bidiyo da zamu fara kawo tun daga yau. Don haka yanzu zamu ɗauki application na farko, amma kuma ta fuskar yin comment cewa muna buƙata ko kuma cewa laikin sun yi yawa a cikin wato ainihin wannan bidiyo kenan. Ta haka ne zan fuskanci cewa kuna bukata, insha Allah ni kuma zan ci gaba da kawo muku bidiyo akai, ta yanda insha Allah kowa zai fuskanta. Ta iya yiwuwa budurarka ta ce dole kai ne za ka yi muku na auren ku, to kaga za ta iya yiwuwa ka shiga cikin damuwa sakamakon baka iya ba. To ka kwantar da hankalinka, a cikin wannan channel ta Jabiri TV za ka fuskanci ko in ce za ka koyi yadda ake haɗa design photography cikin sauƙi. Na haka mutumi na ka kwantar da hankalinka, Jabiri TV sun shirya tsaf domin koya maka yadda za ka haɗa invitation ɗin da za a maka aure da shi, misali kenan fa. To da farko kamar da na faɗa muku akwai application da za mu yi amfani da su. Na haka yanzu na zo da guda ɗaya, za mu gwada da yanda aikinsa yake, ta yanda daga bisani kuma zuwa wani lokaci sai mu ci gaba. Kamar yadda za ku gani a wannan shine bidiyo na farko kenan, yanda za ka koyi design graphic design kenan. Na haka application ɗinmu da za mu yi amfani da shi na farko shine Background Razor. Background Razor wani application ne da ake amfani da shi wajen cire design, ko ince wajen cire background na bayan foto. Idan muka ce background muna nufin misali ka kafta hoto, to abin da yake bayan ka, ko ma menene abin da yake bayan ka shine background. Dukkanin wani abu da yake bayan ka wanda ba jikinka bane, wanda ya fito a bayan ka kenan, ina fata kun fuskanta, wannan shine background. To ta za mu cire shi? Hanya mai sauki da za mu cire shi shine za mu iya amfani da wannan application din, kamar yadda kuke gani, application din Background Razor. Background Razor kamar yadda na faɗa muku ana amfani da shi wajen cire dukkanin wani abu da ba a bukata ko kuma ake so a canza
kalar bayan foto, to akan iya amfani da wannan background eraser din wajen cire dukkanin wannan abu nan. Ok, mutumi na dan yi hakuri tukuna, ba a gaggawa. Na ka fara tunanin ya za ka samu wannan application din. To hanya ta farko da za ka same shi, zan sa muku shi a cikin channel ɗinmu ta Telegram, ta yanda insha Allah da zarar ka shiga ba ma sai ka sha wahala ba, za ka sauke shi a cikin wayarka. Sannan hanya ta biyu, zan sa muku link ɗin Telegram ɗin namu, channel Telegram a channel ɗinmu ta Telegram. Zan sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo, ta yanda da zarar ka yi join a ciki za ka samu wannan application ɗin, kawai sai dai ka sauke shi. Sannan kuma idan har baka da Telegram din, zaka iya zuwa Play Store ka rubuta background eraser, daga nan zai fito ma, zaka ga wannan ita ce fuska ta application din kamar haka da kuke gani, sai ka yi downloading din sa. To da farko zamu bude shi domin mu ga ya aikin sa yake. Fuska ta farko zai ce ka bashi dama kai allow din sa, misali kenan. Da zarar ka bashi permission kenan, ka bashi dama cewa ya aiki a cikin wayarka, zai kama wannan fuska a cikin application din. Application din ba wani wahalar aiki ne da shi ba, zai kama wannan fuska kamar haka da kuke gani. To abin da zaka shine ga wajen da aka sa load a photo nan kenan, kamar haka da kuke gani. Anan zai baka dama, idan ka taba zaka dauko dukkanin wani foto da kake buƙatar cire background ɗinsa domin ka yi amfani da shi. Sannan hanya ta biyu, idan baka san yadda zaka yi amfani da shi ba, ga wajen da aka sa how to use, idan ka taba zai baka dama wajen ya koya ma yanda tsarin application din yake. Dan haka yanzu abin da zamu yi shine sai mu taɓa wajen da aka sa load a photo domin mu zaɓi hoton da zai kawo mu. Dan haka zai kawo mu cikin Telegram ɗinmu, a cikin gallery ɗinmu kamar haka da kuke gani. Ok, to da zarar ya kawo ka cikin gallery ɗinka, sai ka zaɓi hoton da kake buƙata. Yanzu haka mu bara mu je mu ɗauko hoton mu da muke so mu ɗauko zuwa cikin wato ainihin shi wannan application ɗin kenan. Dan haka za mu jawo ƙasa, mu zaɓo hoton da za mu yi amfani da shi wajen cire background ɗinsa, domin mu nuna muku yadda tsarin application ɗin yake da kuma yadda ake aiki da shi. To kawai gashi mun ɗauko wannan hoton. Da zarar ya kawo ka wannan fuska, sai ka taɓa wajen da aka sa don, gashi na wajen alamar good a nan sama kenan, sai mu taɓa kamar haka. Gashi ya shigo da mu zuwa cikin application ɗin. Hanya ta farko da za mu yi shine, muna da hanyoyi guda biyu wajen cire background. Da farko akwai wato magic, sannan akwai auto. Magic da auto dukkaninsu hanyoyi ne masu sauki wajen bi. Kasan akwai background mai taurin kai. Akwai background mai taurin kai wanda yake wahala cirewa, to shi ma zaka iya amfani da magic din nan wajen cire shi, ko kuma auto din, ko ne dai akwai aikin sa da zaka ga dole sai kai aiki da shi. To yanzu abin da zamu yi shine, sai mu taba wajen da aka sa auto a nan wajen. Kaga ya fito mana da wani cycle ana, to sai ka taba wannan abun na kasa, kaga ya cire. To duk inda ka saita shi ka ajiye, za ka ga yana cirewa kamar haka. Kun ga background din yana fita, kun gani gashi duka yana fita. Ok, to da zarar ka yi amfani da magic kamar haka, ka cire to duka sauran ba zai fita ba, ko in ce ba zai yi kyau ba, sai ka yi amfani da magic a nan wajen. Sai mu taɓa nan haka, in muka taɓa, to shi kuma kawai haka za mu na yi, muna ja. Kun gani gashi nan duka yana cire dukkanin wani kore da yake kusa, kun gani. To wannan ita ce hanyar da zaka bi. Yanzu haka bara mu cire shi gaba ɗaya, mu goge shi ta yadda za ku ga hoton ya zama iya shi kaɗai ne, mun cire abin da yake bayansa. To daga nan sai mu ci gaba, mu cire. Mun ɗan cire. Da haka sai mu buta ko ina mu cire dukkanin wani abu da muke so mu bukata mu cire. Duk inda ka ga akwai background ɗin, to nan zaka ja abun. To idan ka ja shi, zai cire dukkanin wani abu da yake wajen, wanda ba a jikinka yake ba, kawai kai tsaye sai mu cire shi kamar haka da kuke gani. To gashi dai mun cire iya hoton ne ya rage. To ta za mu tabbatar ya fita daidai? To ga waje da aka sa BG color a nan wajen kenan, sai mu taba. Kun gani, to gashi nan ya zama mana da gurin baki, ya nuna mana cewa dukkanin background din mun cire shi. To sai mu taba wajen da aka sa don a daidai nan wajen kamar haka. To za mu yi saving ɗinsa kenan. To anan gashi nan ya sa mana saving a nan wajen kamar haka, sai mu taɓa domin mai saving ɗin hoton. Ok, to gashi ya yi mana saving, sai mu taɓa wajen da aka sa finish a daidai nan wajen. To wannan hanya ita ce za mu yi amfani da ita da wajen cire background. To kamar yadda na faɗa muku, design photography ba zai yi ba dole sai kana cire background. Misali idan kana so kai fasta na siyasa ko kuma dai wani abu makamancin haka, dole sai ka cire background tukunna. To wannan application din shine aikin sa. Ina fata kowa zai aje shi a cikin wayarsa kafin mu ci gaba, mu dawo kansa domin mu ci gaba da aiki kai tsaye.
Ok, to kai wannan shine karshen bidiyon namu. Kada ku manta ku bayyana mana cewa kuna bukata ta fuskar yin like da kuma comment a cikin wannan bidiyon kan cewa muna bukata da kuma yin like a bidiyon. Don haka mu kasance da ku a bidiyo na gaba.